kai mana godiya wajen oga. Na gode yaron malam. Ko sai da safe ko Allah ya sani. Kowace mace ta dawo. Kowace mace ta dawo. Na gode yaron malam. Kudin addu'o'in kwana. Ko yanzu. Kai, yalo janari. Dan mutanen keci ne duk ɗarkin kara. Mai gida yalo. Allah ya ƙara maka ke lafiya. Mai gida yalo kuma ya aje masu kyamara. Yalo janari. Allah ya ma arzikin da za a gama da kaki lafiya.